a birnin Manila da ke kasar Philippines. Akwai wani tsohon gini da kowa ke tsoron shiga saboda mutanen garin sun yi imanin cewa akwai fatalwan mutane sama da 160 a cikin gurin. Wannan gini da aka fi sani da suna Ozone Night Club ya kasance gidan rawa ne da matasa ke taruwa su yi rawa, shaye-shaye da sauran badala. To amma a ranar 18 ga watan March ta shekarar 1994 wata gawurtacciyar wuta ta tashi a gurin. A yayin da matasa da dama ke shaƙe makil a wajen ba tare da ɓata lokaci ba wutan ya kewaye ko ina a cikin gidan rawar. Yadda ya lashe rayukan mutane sama da 162 kuma mutane 65 suka samu rauni wanda hakan ya sanya wannan gobara a matsayin gobaran da ya fi kowane gobara barna a ƙasar Philippines. Bayan faruwan hakan ne wasu abubuwa suka fara faruwa a wannan gurin. Yadda mutane kan ce sukan jiyo ƙaran kiɗa a wannan guri idan suna wucewa da daddare kamar har yanzu ana nan ana casu. Kuma direbobin tasi da dama sun ba da labarin cewa sukan ɗauki mutanen da ke bukata a kai su gidan rawan Ozone. To amma sai an isa gurin su juya ga babu kowa a cikin motar. Waɗanda suka yi ƙarfin halin shiga cikin gurin kuwa sun ce da zaran ka shiga gurin za ka hango inuwan mutane na rawa wanda hakan ba ƙaramin abin firgitarwa ba ne. Mutanen garin sun yi imani kan cewa fatalauran mutanen da suka mutu a cikin gidan rawan ne ke yawo a cikin gurin.